Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da shigowa Magic Tech. A yau za mu nuna muku yadda ake haɗa trading application forex trading. Wannan trading wanda suke trading sun san me trading application. Trading application ne mutum zai sai coin, users za su sai coin don ya tashi su siyar. Wannan application yana da matuƙar muhimmanci domin mutane za su ringa samu, amma dole wasu za su haɗu, dole wasu za su tashi. Kai a matsayin mai application ɗin za ka samu kuɗi sosai, domin ko mutum zai siya ko zai sayar sai ya ɗan baka wani commercial, ya ɗan biya ka wani abu. Kuma wannan mutane miliyoyi na amfani da shi, ko dubunnan mutane ne, za ka ringa samun alheri sosai. In mutane kawai mutum zai sai coin irin su BTC, USDT, coin da yawa akwai su kala-kala. Amma wannan mutum kawai user zai iya faɗuwa, zai iya wanda dai suka iya trading sun san yadda ake yi, za su iya. Wannan in kana so ka iya haɗa irin wannan application ɗin, kawai za ka je Instagram account ɗinmu ko YouTube channel ɗinmu, kai following ɗinmu, kai subscribe, sannan kuma kai liking wannan video, sannan kuma ka je kan profile ɗinmu na YouTube da Instagram, za ga WhatsApp group link mun ajiye muku. Kawai ka danna direct zai kai ka cikin WhatsApp ɗinmu, kai joinin, sannan za mu koya muku yadda ake haɗa irin wa'innan application ɗin. Ba iya wannan ba kaɗai. Sannan kuma kar ku manta ku yi wa 'yan uwanku sharing wannan video domin su ma su amfana. Mun gode.